قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال إنما أنزلت هذه الآية ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا في الدعاء. إمام مالك هنا قال وانا آية أن سوكر دي تنشكين الدعاء نزاك الدعاء كارك أتغى مريك كنا دامو كنا وحل دمتاني كارك ما كيبوي كي سكاني هكا أتغى مريك أيد زاك جزاك فهم شكرك كارك أتغى مريك تشوتر دمتاني kome kake yi ko karatun alqur'ani ne ko adu ko menene in zaka daga loudspeaker mutane wani yana kwance cikin dare ba shi da lafiya wani yana tunani wani yana zikiri wani yana zulume yana menene in ka daga muryar ka hana shi bacci wallahi ka dauki alhaki ba lada kake samu zunubi qala yahya manzo Allah ce wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a ba haka bane ba masaloli ne guda biyu kowa ana kuskure a ciki da wane da wane ne kowa ne waye ba waye ba kowa ne yana kuskure masu daga muryar a cikin suna karanta da la'il ne suna karanta addu'o'i ne suna karanta menene kuskure ne masu sallar juma'a su ma su kashe hanya shi ma kuskure ne ba a ce ka kashe hanya ba ka bar hanya in aka zo da mara lafiya za ka kai shi mata ba juma'a aka zo sun zo su samu hanya su wuce su je gida su yi abinci kafin ka zo ka tarar da abinci ba haka ake yi ba to amma saboda kuna sallar juma'a kuna da shi a kashe hanya laifi ne kuskure ne ba daidai bane ba wallahi.